Najeriya ta ci wannan bugu ta tabbata ta fito wasan karshe wani ne na ci ne zai doka eh na to ba sa ko ka kai ko ba sai da wannan kace yana ce ya iya doka wannan abin yana ce ya ji wannan ta tabbata ta tabbata Najeriya ta waka su ba ku da wasan karshe karshe a wasan ga ka wuce wai ya wuce wai a wasan da aka doka yau ta tabbata Najeriya ta zo wasan karshe ka duba yadda ya cire rigar sa kai na ce na da kai na ma ka zuba da sunan sa kai na ce yana da sunan sa ya tina riga sai yana zaga filin wasa kin da kuke irin abin da kuka fi da buga kenan le pens mu yanke ya nuna kwarewar sa ya ce wa kasar South Africa Africa ta kudu ina rigar ki ina wandon ki ina takalmin ki tattara ta bugira yanzu gashi dan yan wasan Najeriya sun gaba murna su suna gaisa da yan wasan Africa ta kudu sun ce kun kai mu matakin da za a yi bugun da kai sai mai tsaron raga shi din ma mun nuna muku mun fi ku iyawa yanzu kofi ya rage ka duba ka ga yadda ya doka wannan kwallo sai da tare kan karfe ina ga za mu tattara ina mu ina mu sun mu bar su da sauran abokan aiki da ke ofishinmu na Abuja kafin mu sallama masu sauraro ku biyo mu nan da daki huka dan da misalin karfe 9 akwai wasa da zamu kawo muku tsakanin kasar demokradiyar Congo da kuma kasar mai masaukin baki wato Cote d'Ivoire a madadin jagororinmu Malam Nazir Mikael da Muhammad Kabir Muhammad muke cewa bisalam.